wannan ya ce abokina ya je fira wajen wata yarinya sai babanta ya ɗauko alkur'ani ya ce rantse da Allah aurenta ya zo yi ba yaudara zai yi ba. Shi kuma a ranar ya fara zuwa bai riga ya yi magana har sun fahimci juna ba. Shin ya halatta ya rantse? Abin da ya jawo wannan shine saba wa yadda sunna ta nuna yadda ake neman aure. Fankihuhunna bi izni, tun farko ma ka je ka fara neman izini a wurin iyaye kafin ka fara. Yawanci mutane ba za su gane me hikimar wannan ba. Wani zai ce to da in je in fara magana da ita in fahimci cewa zan samu shiga kafin in je in gaya wa iyayenta, da kuma in gaya wa iyayen daga baya ita kuma ta ki karɓa na. Ai gara in fara, in na ga akwai kofa sai in gaya musu. Matsalar da take ciki ita ce Allah bai ba wa mata igiyar aurensu a hannunsu ba wa mata matsayin da Allah bai ba su bane ka je ka fara neman yardarta ita da kanta, saboda galibin mata Allah maɗaukakin sarki ya san hankalinsu bai kai da za su iya gane wani miji ne ya dace da su kansu ba sai tare da shawara da izinin iyayensu. To idan ka je wurinta ka ɗura mata ra'ayi da tsari, sai ta zo ta hau kujerar sai kai, babanta kuma yana da niyyar ya haɗa ta da wani, amma yana jira sai lokaci ya yi, tun kafin lokacin ya yi kai kuma ka je ka datse shi, ka ci amanan uban. Sai ya zo ya kira ta ya ce inni uridu an unki haka ihdabda tayya hataini, ina son auren maka da wannan. Sai yar ta ce a'a ni baba ni akwai wanda nake so. Ta ina wancan din ya shigo? Ta bayan gida. Allah ko ya ce wa'tul buyuta min abwabiha. Ta ce amanar baban. Amma idan ka je ka tambayi izini, ai ba shine daurin aure ba. Sai baban ya ce maka a'a sai na yi shawara, shikenan sai ka jira sai ya yi shawara. Na baka izini, sai ka je ka shiga. To wannan kuma sai ka je bata karbe ka ba, shikenan wannan mai sauki ne sai ka bari. Amma in dama kana son ta, na farko fara zuwa ka je kai masa magana, akwai abin da ke nuna alamar kai mai gaskiya ne, don duk mai gaskiya zai zo ta kofa ba zai bi ta baya ba. Abu na biyu shine ya fi kare maka mutunci kai kanka a wurin yarinyar, ta gane cewa tun daga ran da ka zo ba za ta ce sai ta gwada ka ba, tun da ta wurin uba ka zo. Dalili na uku shine ba za ka ha'inci uban ka dagula masa lissafi ba. Ba za ka je ka cura sa wa yarinya soyayya alhali baban a ƙarshe zai zo ya hana maka ba. Ka hutar da kanka wahala, ka hutar da uban. Sana abu na gaba shine in ka je in kana son yarinyar sosai, baban zai iya taya ka duk abin da baban ya sa baki ko ka san za ka fi samu sama da ka yi amfani da ƙarfin ka kai kanka. Ƙarshen abin da za ka yi shine ka je ka mallake zuciyarta, uban kuma ya mallake gangan jikin, sai in ga yadda za ka ɗauka. Baban in ya ce yaƙi, wallahi har a wurin Allah yaƙi kuma ba zai yiwu ba. Kuma duk wanda ya ɗaura mata aure ko shi wane ne wannan auren bai yi ba sai uban ya yarda. Abin da zai iya sa a ƙwace wa uba haƙƙinsa kaɗai shine abu biyu. Na farko shine zama mahaukaci ne shi, bai da hankali, to wannan sai a samu wani daban ya zama wali. Abu na biyu shine in ya mata adulu, shi kuma wannan adulun wanda zai iya kwace shi alkali ne kadai. To in babu ɗaya daga cikin biyu, duk wanda ya ɗaura mata aure, ko alkali ne aka kai kaje kace ina son wance, ya ɗaura aure, auren bai yi ba sai ya kira uban tukunna. Idan an ga uban yaƙi kuma ya cancanta a yi, ya kai matsayin adulu, to wannan shine zai sa alkali ya ɗaura aure. Amma ba wani alkali ma da daga ka zo ka kawo ƙara kawai zai ce a yi saboda soyayya, a'a, sai ya tabbatar ya nemi yadda uban zai yi da kansa, saboda uba shi ne wanda Allah ya bashi. Haka a mai da hankali. Ya zai ba zai ce ka rantse da alkur'ani ba, bai yarda da kai ba ne. Yaran zamani ne yanzu, wallahi wani sai da alkur'ani, wallahi wani sai da alkur'ani. Ai baban na ya burge ni. Ka gani yo da na zo neman matata ɗayar, na samu waliyinta na ce ina ciki fa ina son wanci. Ya ce to ai kai ne malaminta, shikenan na baka izini, amma kar ka fara magana da ita yanzu. Na ce sai yaushe? Na ce sai ta gama hadda gaba ɗaya. Na ce ba damuwa zan jira. Na jira sai na shiga
to Allah ya sa kuma ka san malamin islamiya yawa in kana son wata ai ka san da cewa haddata tafi za ka fi da a fi dora mata sosai in an yi wa kowa na wajibi to fa aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina to haka na bata hadda iya son raina bayan an gama wannan na riga na gama toshe wurin sai baban duk wanda ya zo neman ta sai ce to akwai wani fa ka san shi kuma hafizi ne ita kuma hafiza ce kai hafizi ne in yace shi hafizi ne wallahi sai dauko qur'ani sai baka ai sai dauko qur'ani ya bude ne yace to wa katabna alaihim fiha ci gaba yana kallo kana yi karai sai sake budewa ce inna safa wal marwata sake budewa ana tayi a sura ɗaya can zai ɗibo wuri nesa yayi tayi sai ya ce lalle kai hafizi ne to ina nan ana yin haka wani ya zo a kore shi sai aka samu wani mai masifan tulawa wallahi ya zo aka buga sai ya ce can na dai ce sai hafizi amma fa akwai wani a ciki don haka na baka izini ka shiga amma bari in tambaye shi wallahi ko bawan Allah nan da amana sai nemo ni sai ce akwai wani ya zo na gwada shi kuma wallahi ya ci jarabawa ya ce zai shiga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce sai da izinin wanda ya fara zuwa na farko don haka ka ba da izini na ce wallahi na ba da izini ai na yadda da kaina tuni da buge shi malam na riga na gama gyara kayana islamiyya tana nan muna godiya ga Allah har ta haifi wasu alarammomin ma wanda ya ce yana tambaya cewa sunan ar-rashid baya cikin sunan Allah bai tabbata ba a matsayin sunan Allah ar-rashid saboda baya cikin sunayen da Allah ya kira kansa a cikin alkur'ani baya cikin sunayen da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi a cikin hadisi riwayar da ta zo wanda akwai sunayen Allah guda 99 riwayar Imam Tirmidhi wanda a ciki akwai ar-rashidu riwayar bata inganta ba an fahimta don haka shi yasa malamai ke cewa ba a sa wa yaro suna Abdulrashid amma an sa wa mutum wannan suna sai dai ka rika ce mishi Rashid din shi kansa amma ba zai zama Abdulrashid ba an fahimta ko kuma ka ce masa Abdul Rashid a madadin Abdulrashid don a larabci in ka ce Abdulrashid kana nufi bawan ar-rashidu Allah kuma baya daga cikin sunayensa da ya tabbata ar-rashidu amma ka ce Abdul Rashid a madadin Abdulrashid to yana nufi bawa kuma rashid kuna fahimta don haka shi ne bawan kuma shi ne rashid din shi ɗaya ba a jingina wa Allah ba in ba za ka iya duwannan ba kawai ka ce rashid ka huta